da ake gari don kai na yin mamman ba don Allah ba ɗan dambo ko don ɗanka ma ka ina wajen gane domin kudin zanka wannan ne ya karfa ba mai ɗanki yi ɗan dambo Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Fafata. Shirin da ni Nasir A. Hassan Matawalle nake gabatarwa a gidan talabijin, wannan talabijin namu na Equity. Shirin Fafata kamar da kuka sani shiri ne wanda ya ɗauki ɗamarar gayyato baki akalla 2 zuwa 3 wanda za a rinka fafatawa a kan batu na musamman a sigan muhawara. To kamar kullum hakan take, yau ma na gayyato wasu baki waɗanda yau za su fafata a kan batu mai taken shin da rayuwar ƙauye da rayuwar birni wane ya fi daɗi. Don haka don ganin cewa an tattauna an baje kolin haja akan wannan batun na gayyato Malam Misbahu Muhammad. Malam Misbahu, muna maka barka da zuwa wannan zaure namu na Fafata. Hakan kuma ina tare da Malam Abdulwahab Umar. Malam Abdulwahab, muna maka barka da shigowa wannan zaure namu na Fafata. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu shirin a salon wannan shiri shine mukan aje takarda ko ne ya ɗauki ɗaya wanda mutum ya ɗauka shi zai kare. Ma'ana idan mutum ya ɗauki rayuwar ƙauye to zai tabbatar mana cewa rayuwar ƙauye ta haita birni. Hakan idan ya ɗauki rayuwar birni zai tabbatar mana cewa rayuwar birni ta fi. Malamai ga takardu nan gaba gari sai kowa ya ɗauki ɗaya. Bismillah. Nuna wa 'yan kallo. Malam Misbahu, ina ga in nakula ya ɗauki rayuwar birni, haka Malam Abdulwahab shi kuma ƙauye. To, kaka. Yau dai za a baje koli, yau za a fafata, za ku ji ainihin wace rayuwa tafi, kamar yadda bakin namu za su baje kolin tunaninsu. Da farko, Malam Misbahu, zan fara gare ka kai da ke hannun damana. Me dalilin ka na cewa rayuwar birni tafi? Bismillah. Dalilai da yawa Na gare ni, saboda in za ka yi tunani a baya zamanin, bari in kawo ga addini. na Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzannin shi, na amma kuma bai aiko su kawai ba. na Saboda mi rayuwar birni na da inganci kuma da tana da inganci. na Shi yasa Allah ya aiko manzannin shi cikin birni, ya aiko su ƙauyewa. Kuma ban taɓa manta da tarihi da ake nuna muna annabi ya sha samun muhawara ko kuma a ce challenging da mutane, musamman mutanen ƙauye. na Sahabban shi suna kusa gare shi suna zaune, sai su ga mutum ya zo ya mai wani tambaya, bai san ko shi waye ne ba, me matsayi ne. wato na fahimci ka can kawai akwai jahilci kenan. Yawwa Na'am. dan uwa ka kawo point din da nake so. So kaga rayuwar birni tana da inganci na ga dan adam. na Nan na zaka sanin ciwon kanka, sannan nan na zaka sanin wani lokaci zaka ba mutum mai girma wanda ka san ya cancanta a bashi girma, ira wanda Allah ya ci a bashi, na zaka iya bashi wannan yana da cancanta da girma. za ka iya ba kowa matsayin saboda shi, kanka buɗe yake. kanka buɗe yake, kana To da da ka tamu taɓo Malam Abdulwahab. Malam Abdulwahab, rayuwar ƙauye ta yi. Me dalili? To, abin da ya sani ce rayuwar ƙauye. Rayuwar ƙauye rayuwa ta hawa mai daɗi. Saboda shi ba ƙauye ya ɗauki kanshi ba ƙauye. Lamari yanzu ka duba daidai da irin aure haka ko wani mi ba ƙauye bai ɗauki raya ba, zai je ya biɗi irin tashi ba ƙauye irin shi. 'Yan 10,000 ya kai ana iya biyo shi, ko da sadaki na ko wani abun haka ana iya biyo shi 'yan canji. In ya je ɗan jido ƙasar shi da jakin shi da sauransu ya samu 'yan kuɗin shi ya kai. Lamarin binni ko lamari na sai kayi gida, kayi wani iri, kayi mi, kayi wahala zalla sun ɗauka mu kansu rayuwar ƙarya. Sannan mu in dai kana ƙauye, 'yan buhun hatsinka guda gare ka ya ishe ka, matarka da ta gane ce za ta yi alhamdulillah suna da abinci, ko ba haka ba.
in ya ci kana iya zuwa ko kwasan taki na kawo wani ka samu yan canjin ka sake sayan wani ka girki. Ba su dauka maka sun rayuwa sai sun ci samud ba da mi no a'a shi ba kauye. Sannan maganar da ya ce sashen ilimi to yanzu hako kawai sun waye ko su yanzu suna neman ilimi gwargwado ko ba haka ba. Yanzu lamarin kauye gaskiya lamari na mai daɗi. Ka zuba yawa akwai ilimi gaskiya su ma akwai ilimi abinda ya yanzu shi ma ba kauye wai shi ma dan birni in dai da kauye ya taso ya dawo birni to sai ya tuna da rayuwar kauye nan don wantaran za a zuwa ɗan indomi guda haka a ci wallahi ba wai an koshi kauye kuma kana iya zuwa ka samu abincin ka na naira 50 ka saye ka ci ka kere ka samu ruwan ka na hongo ka aza ka taya ka sani inda kai ka dai ka ko kauye wallahi akwai dadi. Adana sauran hujjojin ka malam Misbahu ka da ji abin da Ado Habu ya ce. Masha Allah. Me zaka ce? Zai tsokaci akan na farko na'am game da ya ce aure. na'am wato ya ce kawai ya yi sauki aure. To ni dai abin da ne am tunani ni gani na je kauye na ga yadda suka rayuwarsu. So gaskiya game da cewa rayuwar kauye aure. So abin da ma nika tunani yanzu shi idan ya aure mace shin da titi zai aje ta. Ai su ma suna da gidaje irin nasu. Masha Allah. To amma kaji ya ce birni sai an yi kaza. So ni ko abin da ni sani a rayuwa birni da ƙauye duk wanda ya ce musamman ta aure kacce za ka yi aure ta ya so ya danganta ga gidan da ka tafi don ko kan suna riya na gani kamar misali yawwa. Masha Allah. Ƙauye in ka je neman mata sai an ce ma kawunta na gari kaza gwaggwata ta kaza babanta kanan babanta kanan mamanta kanan kaza wurin tambaya ko kuma wurin sadaki. In an kato kuma wurin sadaki ko kuma sai a ce sai an bada kuɗi na kaza. Abinda muna a rayuwar mu ta birni ta aure mu abinda muka sani na aure idan ka je an ka baka mata an kai aure so wurin sadaki ban ce ba a yi ba tunda abu ya kaskasa amma ni dai abinda na gani idan ka je an kai sadaki ba za a ce ma kawunta na gari kaza ba kawunta na kaza ba a'a abinda ka zo yi sadakin shi ɗin za ka bayar su na fahimce da kenan cikin lamarin auren ƙauye suna da abin da ake ce ma kawo yawwa ba da kuɗin wa ba da kuɗin wa to amma malamin Misbahu ni a tunani na duk da kawon nan da suke wani kamar kuɗin ba su taka karya suka ka ba su wani cika ido ba da ya kai har a ce an wahala. Masha Allah malam Nasir za ka ce haka saboda baka san ba a yi ma ba ko kuma baka ce ka gani ba za ka yi faɗin haka ko can kai auren farko. Salamu alaikum. Bari magana mana. Na ko kuma kana shiga ma ai gaskiya muke kokarin mu fitar. Kana son gaskiya sai ka bar ni ina ji yi magana ko kuma shi ka bar shi kare kanshi ba wai kai mai kariya ba don na fahimci da kana son ka mai kariya ina kawun nan ai ba naira 2 naira 3 na aka kawo ba wani sa'ili ma sadakin da za ka yi kuɗin da za a cewa kawo na goggo kawo na wana zai fi ma sadakin kaso 2 sannan kuma batun abinci da ce shi ba kawai rowa ya kawa kai ne ko kuma cin amanar kan shi yake kamar kaka. Masha Allah. Zai noma abinci ba zai ci ba ya adana ya aji ya ce bare ta kai birni sai sa kuma amma ya bar gidan shi da yunwa za ka ga ruhanni da kayan abinci da mi amma kuma abinci ma cin su suke yi ba za ka gaba kawai a tajiri na mai kuɗi sai ka ga talakan birni ya fi shi wadata saboda mi bai san incin kanshi ba kuma yana tattare da wasu abubuwa waɗanda suna illata shi bai san da wannan ba za ka ga yanzu malam Misbahu in na fahimce ka kenan yanzu kana kokarin ka nuna cewa suna da abincin suna samar da abincin amma suna hanawa kansu. Masha Allah. Malam Abdulhab ka ji wai suna hanawa kansu abinci haka abin yake to maganar da shi kai zan haro tun can farko da yace
zancen za a je wai ba ƙauye a ce kawo wurin aure. Wannan abun da yake gani sada zumunta ne, saboda yau wanga ya aure ɗaya, wannan da ya biɗi ɗiyarta tana da yaya ko tana da wani wa da ya namiji can gehe. To ka san mu ƙauya sun ɗauke mu ƙauya ko ba haka ba, ana iya zuwa yau a ce an haɗu wurin wasa kaza haka ko wani mi. To in ba a nuna mai wannan ba, daga can suna iya samun matsala, sai an taho an bincika sai a ce a yawan ga dan uwan wance ta da kabe da kaza kaga a samu matsala. Wannan yana daga cikin sada zumunta. Sannan waɗannan kuɗin da ake basuwa da yace sun kai wai sadaki ko wani mi, a bai wuce 500 in waje ka basuwa, wannan ka ba da kan bakina insha Allah ga aure sai an kawo ma uwar ɗaya wannan abun da za a lunka biyu a kawo mata ga abin da ka basuwa, saboda ganin nan da ake yi an ɗauke ki an ɗauka da inganci ko ba haka ba. To lallai tun da ka je ka ga kawon wannan tabbat yaro dan mutunci na kaza dai haka ka gane da ko. To shi lamarin ƙauye abu na mai sauki. Sannan ya ce abinci ana sawa, ai yanzu birni da ƙauye noman abincin ake yi, kowa sai da waye kai. Sannan shin in ba mu ci abinci mi muka ci, in ka bincika yanzu haka yau a ce ma wani kokowa za a yi haka ko wani mai dan ƙauyen dan birni ba ɗaya ba, dan ƙauyen nan ya yi ƙarfi insha Allah. A dan birnin bai ma shiga ko yawa bai shiga kokowa saboda mu abin kan mu da aka koshi ya ce koshi yawa malam nasu. Ina zuwa bari dakatar da kai malam Misbah, ka ji wata da ya tabo cewa su kaci saboda su adda su ka iya kokowa, su ka iya dambe, su ka iya kunu, kaga suna ci kenan. To amma me zaka ce ana? Masha Allah, ka kame abin da magana da nake so ya ce su ka ci. Shi yanzu gashi nan ba ƙauye wari na wanda a ɗan ƙauye na ji ya ce suna cin abinci. Ba ƙauye wanda an wari na shekaru na da ni da shi, idan yanzu ya an kawo shi za ka bambanta da cewa rayuwar ƙauye rayuwa ce wadda baka san incin kanka ba, ga abin da kaka noma ga abincin kanka. Kaga ya ce suna ci suna koshi, ni ko na koshi ga ƙauye, na ga yadda ƙauye yake gaskiya, saboda kai ma ka dan ga yadda take. Yawwa ka je ka ga da ka ji an ce tana da daɗi, kai ma ka na ta na zauna cikin ƙauye kuma na ji ban ji daɗi ba, saboda ma yanzu misali me ka fuskanta da yasa ka ce baka ji daɗi ba? Yanayin abincin da suke ci. Ya ce suna noma abinci kuma suna ci suna koshi suna kokuwa. Shi kokuwa dama azaliya ta rayuwar ƙauye, ko ka ci ko baka ci ba za ka yi kokuwa, ka koshi baka ci ko ka ci ko ka koshi za ka yi kokuwa. To ina ganin cin nan shi zai sa ƙarfin ƙashi fa. Ƙarfin ƙashi amma da bambanci da mutumin birni. Kafin ci magata, saboda mutumin birni shi ke cin abin da ke gina mishi jiki, amma bai iya kokuwa bai iya dambe. Na faɗa ma kamar karatu ne, za ka ga mutum na da ilimi amma bai je makaranta ba kuma bai iya karanta bai rubuta ba, amma in abin mai ilimi ya tuna ya ce wani abu, duk abin da zai faɗa mishi zai fahimta ce ai habu haka yake, amma in ka to rubuta ba zai rubuta ba. Jama'a kar ku manta wannan shiri namu na Fafata yana zo muku ne a nan gidan talabijin namu na Equity, inda muke fafata akan shin rayuwar birni da ta ƙauye wane ya fi daɗi. Nan za mu je hutun rabin lokaci sai a ɗan dakace mu. Baba za mai ba mana ba kiran da wanda ba mantuwa da masoyi
sani audi na gane ka ba kuma zai tare ba sani audi na gane ka wata nuna wurin katsinawa an ce zani na hanyar su bangaren aka yi da yana hanyar su ana suna hanyar ɗan ne ɗan suna hanyar bai kuda ba jinkan suna hanyar su tafiya dai na kan bai san na gida ba har sha ta ya fi dubawa arewa ke ne ba karkata ya kawo bayan yadu da kayan sata sannan mai yadu ba kalan waya je ka sau a kan lambu sani da so yake diamond ne kada za ka kuma kada ce ba sani su je mai ba dai ma'an ba ne ba sani irin ƴaƴan kalangu kenan ne ke kawo a cikin mamman ba ba za a wasanni a wuri ne don da wasu amini sai ga jakuna sun koro sama da suka koro rodo bincika su bani audi mun ƙasa sun kaɓo turare da dai aka tunkuɗe mangalar rogo sai ga aba na jakon kwanci ya sace ya tunkuɗe maganar rogo sai ga mai abubuwan kwanci yara na masu can gona ko jino shi barkamu da dawa hutu rabin lokaci kar kuma munta muna fafatawa ne akan rayuwar birni da ta ƙauye wani ya fi daɗi a rayuwa inda yau muke fafatawa da bakin namu inda kuma kuka ji yadda fafatawa take kasancewa kafin mu je hutu rabin lokaci mun je yadda malam Misbahu ya fara yi mana tsokaci malam Abdulrahman me za ka ce kai ma na'am ni fa ƙauye har yanzu ina nan kan bakana ba za a ɓata min ƙauye ba na'am ƙauye da haka gani gari na mai daɗi wuri ne mai daɗi yawwa in ka kula Birni duk yan tahona shi ƙauye ba za a ɓata shi ba saboda iyaye da kakin ne da wani iri saura suna ƙauye ko ba haka ba ko sallah ka kula Birni in Allah kan irin sallah haka kowa ya kwasa da jikokin shi da mi ƙauye yayi kuma in an ka tai can ƙauyen nan insha Allah to zaka je yaran nan in dai kana da ɗaya biyar haka sai biyu daga ciki ko uku sun ce ƙauyen nan wallahi akwai daɗi ba ko za a ba wurin hutu ya ƙare yawa a basu ha hutu ya ƙare saboda za su dai ga yanayin ƙauye komi sake babu mota babu mashin babu mi in ka tahe daji da nan sai iya ilonka ana iya wanda a ƙauyen sai ya ja ɗan Birni da ya ta ƙauye ja su cikin daji karo a kasa kusu a kasa mi a dawo su ma ba su taɓa ganin wannan abu ba kaga gobe za a ce wani ko za mu koma wurin ɗiba wani ana iya a zago tabasa rama wani iri a to a tabasa ba su taɓa cin ta ba in sun ci testin ɗin nan yana ɗan tashi wannan tafasar da rama malam Abdulrahman ba a ganin shi harka ne na ƙauyenci ba a ganin ma na iya kawo illa ga jiki bai kawo illa in ka kula ganye abu na mai ƙari jini ko asibiti kattai an haka mara lahiya ana iya ce a dan kora bashi ganye haka da har da rama har da rama ko mi ba mu bari malamin ba me zaka ce kace Birni ya magana na'am amma kuma magana mai gyara tabbas gyara ne ce shi na zan yi ya ce asibiti ya an ka ce an ce a bada ganye to ni dai ban san inda za a cewa a ba mutum rama ba ni dai rama abin da sai ta illata mutum ciki ba wai ta gyara ciki ne ba sannan kuma yana magana rayuwar ƙauye rayuwar ƙauye tabbas amma kuma ya ɗan ƙauyen cewa suka yi ni zan je Birni bida to wannan magana ni zan je Birni bida ma'ana birnin ya yi kenan masha Allah ka taba ganin dan Birni ya ce zai na ƙauye bida yana zuwa ni ka in ka ce na taɓa gani na sha gani suna zuwa ƙauye noma ƙwarai kuma bida ni ce ma ba noma ni ce ma to mu je ban taɓa ji ba ka taɓa ganin dan Birni ya ce zai na ƙauye bida
sai da kaji an ce dan birni ya ce zai na birni bida. Sannan abincin da sun karɓi noma su kawo kansu rowa ya san komai na duk abin da ba kauye zai ce ma shi dai gona shi dai jaki amma kuma ya ce rayuwar abin ga amma kuma sai na ga gashi ƙawayawan suna ɗaukar al'adu na birni. To kamar kaka Masha Allah. wato don dai sun san ta birnin ta yi daɗi. Yawwa Waɗanne al'adu ke? Masha Allah. Za ka ga ba kauye wanda a da jaki yanzu ya bar amfani da jaki sai ya je birni ya so mashin. Wa'yansu za ka ga sun to sun sayi motoci saka ga wasu sun sayi motoci wasu me yanzu da aka ɗauka takin gida yanzu duk ba kauye ya yi noma sai ka ji ya ce zan na birni in so takin zamani. To me yasa bai ce zai na birni so takin kauye ba ko kuma zai na birni ta wato dai ya bar nashi na ƙauye yawa ya koma na birni saboda na birni ya yi sannan koyo shi birni karuwa take ita kuma kauye ragewa take saboda mun ce ma kauye ragewa take yanzu ba muna cikin rani ba don Allah na baka wanga assignment in ka samu dama ka je ka gani wani matashi nawa za ka samu cikin kauye zo ne suna inda rayuwa take da daɗi. Masha Allah wannan matashi za ka samu shi yanzu gashi yana kurin shi dan ba kauye amma yanzu ya to da al'adar da ba ta kauye ba ni an ba kauye to ba zan yi wanga shiri da ya ba in dai ni ba kauye nake to ba zan yi wanga shiri da ya ba don saboda ya nuna alamar kinan rayuwar kauye rayuwa ce ba ta da inganci bai yi shirin kauya ba sannan bai nuna kauye ta ce ba barin da fitar da kai a bala duhaf malam misbahu ya ɗauko ta sabuwa ya ɗauko wai an wai mai takaba ta yi ciki ka san me na farko ya ce yan birni ba su zuwa ƙauye nema sai dai yan ƙauye su je birni nema me za ka ce akan hakan abu na farko kenan yana da babban hujja wannan ge yanzu shi yana cikin birni zaune amma ya bari yan damuna ta yi ya dinga ganin yadda yan binni masu kuɗi ke zuwa ƙauye suna neman talmen gona ina fatar ka san dai talmi ko to mu ƙauya muna ba su sannan zancen ce wai takin zamani takin me wannan ba hujja ta ba yanzu ka duba takin zamani ni wasan bata shi mu yanzu haka ba mu waya ba da ƙari gare ba takin nan na gargajiya da haka gani insha Allah ya yi takin zamani saboda takin nan na gargajiya tun azal tun da shi mun ka sani wanga takin zamani daga baya ya hito ina zuwa dama abu uku nake son kai magana akan su kan maganganun da ya hudi kai magana akan na ɗayan ma'ana shine akan abin da ya sha zuwa birni ne ma to kuma ya sake magana cewa matasa yanzu in ka je ƙauye ba sa nan ba su nan sun yi ina birni ne ma birni ne ma da muke zuwa maganin zaman banza na saboda abin ba wai don birnin ya yi ƙauye yawwa mun ɗebe irin haƙin mu da mi na ƙauye da mu albarkar da gora mun ɗebe alhamdulillah mun kai mun aji in ka taho birnin nan kana yi in ka kula yanzu sai a ce ana yin wa zamani mi da mi insha Allah wadda yana akai ƙauye ba a wannan don yadda ka saba cika raho wannan har yanzu tana nan ciki in ka taho birni ka dan bubuga ƙauye za ka tura su a ci don haka yan 2000 ka samu ka ta kauye da su insha Allah suna iya sati ga gida suna amfani amma nan ga sai ka to ka ci abincin 2000 sai baka ma ji inda ya bi ma ba kaga rayuwar banza ta wa mu ba rayuwar kauye ba za a bata mu to yanzu sai abu na ƙarshe da nake so kai magana akan maganganun da ya ce kayo shirin yan birni ka to nisa ba kai shirin me za a ce akan shirin a shiri mu yan ƙauye mun ɗauki kanmu yan ƙauye da zuciya amma ga jiki muna shiri saboda yan birni kasan ɗan birni da yake mutum na daban bai hika ba sai ya nuna ya hika shi ya samu ka ɗan gyara jiki mu shiga ciki don mu samu abin su mu sarɓa mu kuma mu yi ƙauye in muka ta ƙauye sai mu ci gaba da shirin mu na ƙauye can ya amfane mu wato ɓadda sauna muke musu sauna muke kayan su ɗan musu da man sarƙa sai mu yi ƙauye mu ta da nan in ka samu ɗan goron kan naira 100 ka sai mu tsohuwa ka samu ka ta makwacinka ka baya 100 wanga dai ka baya to 100 na maganin ta haka kamar 10,000 to ma na zuwa barin da aka da kai yanzu akwai wani abu da nake son ku yi min magana akai shine abin da ya shafi wa manya ladabi ga yara su wa manya ko iyayensu ko su makwata ladabi malam misbahu yanzu zaka iya
ka bani hujjoji ka nuna min cewa 'ya'yan birni sun yi wannan ladabin, inda shi ma zai ce min a'a 'ya'yan ƙauye sun yi ladabin. Bari in fara da gare ka. Ka nuna min 'ya'yan birni wayewar su ta kai sun yi ladabi. Masha Allah, na ji daɗin wagga magana da kai min. Na'am. Saboda magana ce kai min wadda tana da kyau sosai. Ga gehen ladabi da kaka magana tsakanin yaren ƙauye da na birni. Tabbas akwai bambanci, in ce ma in fact ma bambanci su ya kai gabas da yamma. Kawo mana su to. Masha Allah. Na ɗaya, bari in kama, ka san komai ana cewa reference, ka kawo reference. Zan kama ga reference ga yaren ƙauye da suka zuwa birni, musamman almajirai. Ba ina kushe almajiranci ba ina kushe su, amma turunan da islamiyya da makaranta allo tunan tarbiyyar su tana da bambanci. Saboda mini ce maka nan za ka ga almajiri yana faɗa da wani baka san shi ba, suka ce mai kai bari, wani ma zagin ka zai, ko kuma wani ya kalle ka saboda tarbiyyar da ya ɗauko daga gida. Ban ce gida ba, tarbiyyar da na gani gare shi. In ka ce ya ɗauko da ƙauye muke nufi, ai muna bayani akan tarbiyyar da ya ɗauko ga ƙauye. Kana da minti ɗaya kawai kai bayanin ka. Tarbiyyar da ya ɗauko ga ƙauye. Yaro zai ba kowane yaro na da freedom na ya yi abu, ko kuma in mutum ya mai magana zai ga ai ba babana na ba. Da ɗaya. Sannan ladabin da aka koya musu islamiyya yana da bambanci da makaranta allo. Na ɗaya islamiyya. Ba za ka kawo makaranta allo da islamiyya, ka san dalili? Saboda cikin birnin suke. Amma kuma su kuma makaranta allo daga ƙauye suka zuwa su koyi. Lokacin da ya kamata in baka yi, Abdulhaf. Na'am. Me za ka nuna mana cewa birni ta rayu ƙauye ta haita birni ta ɓangaren ladabi da makaranta? Yawwa. Kana da minti ɗaya kacal. In ya kula ai malaman nan daga karantar da islamiyyar na almajirai da a ce islamiyyar na 'yan birni, in ya kula 'yan ƙauye na. Su ma waɗannan almajiran da ake gani yau da gobe za su girma. In ka kula almajiri ai sauran da yake magana, duk almajirin da ya kai bakin irin level dina, in suna haɗa ya ce su bari, insha Allah za su bari. Waɗannan yarana ko ba haka ba, yarinci ko har da kai da ɗan binni kayi wannan yarinci ko ba haka ba. To abin da yasa kake ganin in ka abun ga sai ka raba su haɗa su je gaba, hillan bada almajiranci kowa tona ba a san juna ba, sai su ɗan dinga faɗe-faɗe. Ai yan ka kula in yanzu yan gida gudana ba za su yi irin wannan faɗe-faɗen. Bara duha ya zama dole in dakatar da kai. Jama'a nan lokacin yayi, nan za mu dakata. Kar ku manta wannan shirin namu na Fafata, kamar yadda na ce, shirye yake da karɓar shawarwari. Domin shawarwari ko kuma domin ainihin ba da wata shawara ko kuma nuna inda ake kariya, sai a turo muna sako ta lambar wayarmu a 0800-045-372. Don haka a madadin ni kaina da kuma bakin namu haɗi da injiniyoyin namu da suka taimaka wannan shiri namu ya iso zuwa gare ku cikin nasara, nake muku fata alkhairi, sai wani lokaci in Allah ya kai. Ba don Allah ba ɗan dambo ko don ƙarfinka, ma kaɗinawa sun gane domin ko sun san ka. Wannan ne karfafa mai ƙarfi ɗan dambo.